yana daga cikin garuruwa waɗanda Allah ya hore musu mutane masu hidima ga addini. Kuma dalili Alhaji kai haƙuri, mafi yawan mutanen da suke Kamba mafi yawan su zabarmawa ne. Don haka a Najeriya da Nijar da Ghana da Togo duk inda ka je, ƙabilar zabarmawa tana daga cikin ƙabila wadda take taimaka ma addini. Ta bi ƙabilar Fulani, ta bi ƙabilar Hausawa taimaka ma addini. Mafi yawan malaman mu ahlus sunna da ke yawon da'awa a Nijar da ƙasar Togo da Ghana da Benin da Burkina da Cameroon da Chadi kai har da ƙasashen Europe, wallahi da kake ganin malamai na zuwa mafi yawa ƙabilar zabarmawa ita ce ƙabilar da take ɗaukan malamai tana kai da'awa su haccan wajajen. To garin Kamba yana daga cikin garuruwan da zabarmawa suke da wajaje da zama da iyali da komi, kuma sai ya zamanto Allah ya samu ƙabilar mafi yawa zaka ga zabarmawa Allah ya samu ƙabilar albarka wajen abin da ya shafi tattalin arziki, kuma ba komi bane dalilin taimaka ma addini da suke yi. Da haka muna roƙon Allah ƙabilar zabarmawa Allah ya ƙara ma wannan ƙabila albarka.